Kandahar Movies ke gabatar muku da sabon shirin su mai dauke da dimbin darussa a cikin sa. Shirman yarinyar nan ba ya shi ko ta fitar da miji ko ka ta fitar. Ni fa zan fitar mata zan bata wanda daga ya dace. Na yi da ita akan zancen amma wasu ta ce ai mata wasu. To wani uzuri za a yi mata? Wa take jira? waye mijin? Yarinya ta isa aure ta ki tsaye da sahihi guda ɗaya wanda za ta tsayar a matsayin mijin da za ta aura. Bayan an ce idan ya mace ta wuce manzilin aurar da ita gawa ce a gaban iyayenta. Bari zan bincike kawarta yanzu ko ta san wani abu a game da al'amarin nan nata. Waye mijin? Ni kawata dan Allah ne ke faruwa da ke ne har yanzu kin kiga mu abin da ke damun ki. Ga ƴaƴan masu kuɗi ƴaƴan attajirai sun zo neman auren ki amma dukkin ki. Ko da arzini ya aure ki ne? Wani aljanu ne suka sha. Renin hankali ne kawai tsakwaransa. In ka sake ka ƙara min wata magana a nan idan ba sai na ji warin tumbin ka ba Allah ya tsira. Shirin cike ki tab dimbin darussa gami da hauma da turka-turka shigo ba zurfi da ingiza mai kantu. Waye mijin? الشيطان الرجيم الله رب العالمين الرحمن الرحيم. Dalilin wani boyayyen sirri nata ta ki tsaye da mijin aure cikin tarin samarin da ke kaunarta. Hakan ne ya jefa iyayenta cikin rashin nutsuwa da rashin sanin inda ta sa gaba. Shirin zai ke zo muku ne a dukkanin ranakun Juma'a da karfe 8 na dare a tagwayen tashoshinmu na YouTube wato Kandahar TV da Mai Gamji TV. Waye mijin? Yarinyar nan fa ta ce ba ta suna. Baka ji Hausa sun ce san masu wani cuta ne ba? Ba gaskiya suka faɗa ba, sun faɗa ne domin jin daɗin bakinsu. Sai ki ƙara ganin ka abu. Wannan abin nata ya yi yawa. To me zan ce? Ko ta yadda ko kar ta yadda ko ta amince ko kar ta amince na ba da ita sadaka. Alhaji yan nan taka ce. Ka yi nazari sosai a cikin wannan al'amari. Ya Allah kawo min mafita akan wannan lamari a daidai lokacin da ya dace. Wanda ya shirya shirin sannan ya bada umarninsa Ilyas Muhammad Silva. sai ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa da wannan shiri. Waye mijin? Yana nan tafi.